Kano muna cikin alheri, dumu-dumu bisa tsari, yanzu mun wuce gori, ayyuka ne tari, anyo kari, daga gwarzon gwamna, abba mun amfana, manoniya ta nuna, zaka koma gwamna, abba waje abba guri. Abba gida abba na kowa. Gwamna tsayayye mai hali fari. Abba gida abba na kowa. Kai mai sammako sauko mai yi wuri. Abba gida abba na kowa. Kai mu kori shaho mu kori wuri. Abba gida abba na kowa. Kai mai kwaɗayi wata ran yayi marmari. Abba gida abba na kowa. Mu jihar Kano mun samu mazan kwarai. Abba gida abba na kowa. To abba Kabir an san shi kwarai. Abba gida abba na kowa. Mun kyala bari mun sallari kabare. Abba gida abba na kowa. A cikin tafiyar mu ba wani sakarai. Abba gida abba na kowa. To koyan abban kanan mu. Mu dai gwamnan jihar mu. Kai mana komai jihar mu. Mu dai fannin tsaron mu. Har fannin lafiyar mu. Da ma fannin ilimin mu. Da ma hanyoyin jihar mu. Kano ruwa har wutar mu. Matasa matan jihar mu. Aikin yi yankunan mu. Empowerment ya ishe mu. Birni har ƙauyukan mu. Gwamna muna kan layin ka. Gida kan tsarin ka. Kuma hasada na shaidar ka. Mun gani mun damƙe ka. Turmi biyu gwamna maimaita. Kwalle biyu muke layinta. Hawa biyu duk mun sasanta. Da ayyuka ka inganta. To abba muje dai, maimaita dai, nana ta dai. Abba Kabir Yusuf tutayin muje Kano masha Allah.